ƙasar Nijar tun daga zamanin kunci har dauke yanzu cewan wai tsaro babu abin da yake da ya kai wannan zamani da muke in mutum ya san abin da an mulki me ake ce ma tsaro kenan sojoji waɗannan irin riskin da sun ka ɗauka ba dukkan mahaluki ya ɗauke shi ba cewan da tsohon mai galau zamanin tsohon mai ƙasa kamar da waɗansu ga faɗi da wanga lokaci tsaron ba guda ba ne warkasan matacce na da mai rai mine ni fasa muku haka nan a zamanin bazum kai mu ɗauke ta zamanin ma mai gidana isu hudun shi da na ce maka shi ne mai gidan namu tsakani da Allah mu ƴan siyasa na mun yi mulki tare su amma mu da kan bayan gaskiya muke da zamanin su da wanga zamani ba a ma hada shi da harkar tsaro yanzu akwai tsaro abun da ake bincika me yasa abu an kai shi in mutane sun san me ake ce ma mulki abubuwan da sojojin nan sun kai babu wani dan siyasa wanda zai iya shige shi a zamanin da mun ce muna shi ba zan an ce tsaro din shi babu kamfani guda tal wanda ya karba da sunan shi na dan siyasa ya ce ya mai sai da sunan kasar Nijar babu wani abun da ya kasance amma ka dibi kamfunan da shi wannan general Abdulrahman ya karba tun da kamfanin ruwa sha'anin wuta a lokacin nan isansi a lokacin nan iraniyo a lokacin zinariya a lokacin nan kuma an kashe uwa uba kuɗi wanda a far guda cikinsu in zamanin siyasa na yan an kace za a amshe shi ƙasar faransa wallahi ƴan bokon ne suna cewa bai zai taɓa yiwa har abada to wanda ya karɓi waɗannan abubuwa ya maishe su sunan ƙasa cewan a'a wai in babu tsaron da tsaro ma na Allah baka isa kai ko guda balle duk waɗannan abubuwa kowa ya san ya maishe su sunan ƙasa kenan cewan wallahi daga kunce zauke yanzu babu wani shugaban da ya bada tsaro da kuma hakkin ƙasar Nijar kamar Abdulrahman Chani saboda haka mu muna son mutumin daga son ƙasa ne muna ƙaunar shi yau muna jibi kuma da rayuwarmu da komi namu babu wani abun da shi muna ƙasa kenan in ka dibi waɗanga abubuwan wallahi ka dan wacce hidda waɗannan kuɗi kadai Allah ɗaya san shugaban da ake samu rayuwar shi cewa iranyo din nan su ga nasaru bakin rai bakin fama yake amma su waɗanda su gwamnatin da ya wuce tunda sun ce tsaro a faɗa mana menene ya amso na Nijar wanda ya amso masa da sunan ƙasar Nijar balle a ce mishi a'a shina da makiya ba zan shina da wani ce Abdulrahman shina da makiya hatta da cikin ƙasar shi shina da makiya da makwabta shina da makiya a turai shina da makiya ƙasashen larabawa babu inda bai da makiya to kenan kuma cewa a daidaita tsaron shi da wancan tsaro rashin hankali ne wadda kasan mai rai ne da matacce wanda san harkar mulki ba ban ce maka wanda bai sani ba wallahi ba ni ka fara tsaron da Nijar ta samu ne ce maka ga irin babu wani shugaban kasan da ya bada tsaro irin wannan ko mu dauki kayan fada ma kayan fadan da an ka samu zamanin shi Abdulrahman Chani babu shugaban kasan da ya samu Nijar shi to saboda dan an kawo ga hari ba a ce muna wai kasar Nijar ba ta tsaro wannan ba mu yadda saboda mun san abin da kuma mu shirya wallahi yanzu na an ka fara ina son mutane su dauka amma abin da muke kira ga Abdulrahman a yi dokoki in an samu mutane cin amana a yi musu hukunci mai tsanani shine da tsaya da kasa amma yanzu ba komi ba ai ba muna roƙon Allah ya taimaki Nijar Allah ya shige mu sojojin nan gaba gaskiyar al'umma TV labaru da dumi-dumi ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa mun gode alhamdulillah ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira wannan shine ake ce ma DR Malam Hassan Malam yana ɗaya daga cikin mayyan malumman mu na Nijar a babban birni Yamai kuma Malam Allah ya saka masa da mafificin alkhairi sai da ya tabbatar muku cewa shi ɗan siyasa na ma'ana yana harkar siyasa amma yana da uwayen gida a cikin harkar siyasa amma inda magana ce za a yi ta adalci ta gaskiya ta kawo wa ci gaba a ƙasar Nijar ta kawo wa tsaro a ƙasar Nijar babu gwamnati da ta kai ga wannan gwamnati mai albarka ta majalisar ceton ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General Darme President de la République du Niger Abdulrahman Chani wannan ita ce magana ta gaskiya kuma ita ce magana ta adalci Allah ya saka masa da alkhairi kuma wannan shine ake ce ma baki mai gaskiya zuciya mai tsoron Allah siyasarka ko ƙiyayyarka ko kaza ba zai hana ka ka faɗi
gaskiya akan abin da ka sani ba. Kuma wallahi malam ya ce ya yi rantsuwa ba zai yi kafara ba, kuma billahi tallahi malam ba za ka yi kafara ba. Wannan magana ce ta gaskiya ka faɗa. Duk mutumin da zai zakkuwa ya ce bai ga ci gaba a ƙasar Nijar, bai ga tsaro a ƙasar Nijar, bai ga sauyi a ƙasar Nijar, billahi tallahi ɗayan biyu ne, ko ya zamanto munafuki na, ko ya zamanto azzalumi ne karan farauta 'yan siyasa kawai. Amma ka ce baka ga ci gaba ba, ko ka ce babu tsaro Nijar, ko mala ya jero muku abubuwa. Dukkan gwamnatocin da sun ka shuɗe, babu gwamnatin da ta yi yunkurin kawo wa sauyi a ƙasar Nijar in ba Babu Tanja ba. Shi ne ya yi wannan yunkuri a wannan lokaci, kuma al'ummar ƙasar Nijar suna cikin bacci ba su falka ba. Aka haɗe kai da 'yan siyasa da turawa aka murƙushe Tanja. Yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ko da ya zo al'ummar ƙasar Nijar Allah ya wayar da su sun gane abinda aka nuhi. Kishin ƙasa ne ake yi, ƙasar Nijar ta kasance ta ɗan Nijar. Komi daɗi komi ɗaci, 'ya'yanmu sai sun taso a cikin 'yanci. Kamfanoni kawai waɗanda ya ƙwaƙwato a ƙasar Nijar, tun da su kamfanin ruwa, kamfanin kaza, wace gwamnati ce ta ƙwato shi daga hannun turawa? Saboda girma Allah, wannan shi ne ake cema shugabanci. Ko da waɗannan bayan Allah suka hau mulkin ƙasar nan, duk wani abu da ka sani na ƙasar nan yana hannun turawa. Har ruwan da kuka sha na garinku, na ƙasarku suna hannun turawa. Yau duk ga an kwato muku su sun zama mallakan Nijar. Amma dan kana munafikin Allah, dan kana nisantacce daga rahaman Allah, dan kana wanda Allah ya hita da baya gare shi, har kana da damar da zaka buga kirji wai ka ce kai baka ga sauyi ba a ƙasar Nijar. Wani irin mutum kake? Ai wannan ma ya kusa hita da zama mutum, ya kusa zama dabba. Domin ko dabba an ka kyautata mata san wanda ya kyautata mata. Ko dabba an ka kyautata ma dai ta san an kyautata mata, balle dan adam. Matsayin ka mutum ka ce wai kai baka ga sauyi ba. Ko dan an kawo wannan farmaki wai ka ce wai babu tsaro a ƙasar Nijar. Wallahi ƙarya kake, akwai tsaro ƙasar Nijar. Wanda ita ce magana ta gaskiya. Amerika da an ka zo ana Trump yana kamfai, an ka halbe shi da kartushi, an ka san mishi ga kunna shi babu tsaro na. Ai ita kuka ce ta fi kowace ƙasa tsaro cikin duniya, ko ba ka kuka ƙarya ba? A babu tsaro kenan ku. A shi an kai hari wannan shi na ga nuna babu tsaro. A ya nuna kenan jahili kake a shi. Ya nuna jahili kake. Shi hari ko ina ana iya kai shi, ana iya samun ɗan kundin bala mutum guda ya tadda fitina saboda a ce ayi abu kaza wuri kaza. Ko ba haka an kai ba? Donald Trump ba yana saman mambari ba, yana kamfai aka halbe shi da kartushi a cikin tsakiyar Amerika, har aka halbi kuyiya ta, ko ba haka na, ko kun manta na babu tsaro na. Wannan shi suke nuna Amerika ba ta da tsaro kenan. To wallahi mutane su shiga hankalin kansu. Kuma kai da malam ya faɗa, babu wata gwamnati wadda ke fuskantar ƙiyayya. Daga cikin ƙasa akwai masu ƙiyayya saboda an raba su da abin da suke ci na zalunci na dukiyar ƙasa. Daga ƙasashen Laraba akwai masu ƙiyayya saboda suna kwasa arzikin ƙasar Nijar bil'ash ga banza ko. Ƙasashen Turawa akwai masu ƙiyayya da mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman saboda an hana musu abin da suka ci na zalunci na ƙasa. Baka da wani jagoran ƙasar Nijar wanda ya taɓa fuskantar ƙiyayya kamar mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Kuma ba dan kowa ba, dan ku 'yan Nijar. Yayi tsaitsayin daka dukkan zaluncin da ake ma ƙasar Nijar ce bai reda ba. Sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodonta. Ashe kai ba za ka gode wa Allah ba? Ba za ka gode ma ni'imar Allah a kanka da Allah ya kawo muku jaruman da za su yi tsaitsayin daka su ce sai kun kasance masu 'yanci a duniya? Kai ba za ka yi godiya ga Allah ba? To wallahi in baka gode ma Allah ba, ku za ka haɗuwa da azaba ka kai dai a cikin gidanka. Saboda haka mu wannan gwamnati mai albarka babu abin da za mu yi mata illa mu yi mata godiya. Ko iya nan an ka tsaya, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
kuma su yi jagoranci. Wannan shine abin da muke ɗauke da shi a yanzu daga tashar Gaskiyar Al'umma TV. Sai zuwa jimawa za ku ji mu ɗauke da waɗansu zafafan labaran domin ku. Ku biyo mu domin samun sababbin labarai na yau da kullum, rahotanni da bincike na gaskiya, shirye-shiryen Kannywood da jarumai, nishaɗi da ilimi ga matasa da manya. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, ku kasance cikin sahihan labarai a harshen Hausa. Gaskiyar Al'umma TV, farin cikin kowa.